lamari, gaban ilimi na yi tasarrufin kalamai na a fagen shi'iri. Ka tsarkake kalbi zan bege na Fadima yar farkon zikiri, abinda nake ji za na fitar wani sirri ne a cikin sadari. Abun fahari na Fadima ce nake so kana nake wayabo, kafin haka ya Allahu ka ƙara ninka salati gun bashari, yake tafiya a cikin kamshi da aminci ya fi gaban nazari. Ka sa alai da dukan asahabu sun so da da kyan kudiri, ka sa shurafa'u da su na fake zan tashi da haske ran ashari. Da Shehu Tijani ake komai cikin hadara na yi tafakkuri, da Shakti Ali dan Ummadu karamu har a cikin kabari, da Shak Ibrahim Bakaulaki Zulma Arifi ne babban bahari, da Shehu Abul Fati zan kare batutin kahon Maiduguri. Abun fahari na Fadima ce nake so kana nake wayabo. Salamu alaika ubana, kai kake haske tamkar kamari, cikin ka na kare ba na ganin wanin ka azal ka buwaye gari. A ya Shehu Ahmad suka yi raju gidanka na kwana na waye gari, cikin hidima ta Rasulallah kowa ya biya ka wuce hatsari. Ku saurara da kyau yanzu zan faro zance, irin kaunar da nake mata ne ya sani yabanta na yau dace, da yardan Shehu da Malam Yusuf in kare zance. A ƙarshe na gano al'amarin halara uku sirrin Fadima ce. Abun fahari na Fadima ce nake so kana nake wayabo. Ashe haka din ya faru a datin a awwali na ban bata ba, na so ta na kare a yabanta yanzu kun ga ba za na ki ba. Na san haka ne ta silar maula ya Shehu suka yi rajuna abba, wannan zancen ma'arufi ne mahajubi ba zai gane ba. Ku biyo ni mu je mu cikin zance zan yaye hijabobin sadari, abinda ya faru da kai farko shine kadarar ka bar garari. Idan ka gane tuni ba kaiwa na kabar fahari, zaman da muka yi tuni mun yi shi mun gana kan cika alkawari. Abun fahari na Fadima ce nake so kana nake wayabo. Abun fahari na Fadima ce yar Khadija bintu Rasulallah, dalilin sanki cikin raina in ana yabanki nake kwalla. Na kan mance kaina da zabar idan ta zo subhanallah, karki ɗaya ya tare ka sufar da ta ɗauki baka wuta jallullah. A wannan sa'in sai zulumi ya zo mini in fada yanayi, ina ta tunanin mai nayi ne a cikin hidimar ki abun yayi, sai dai kashi duk nauyin jazabar ba amsa sai dai juyayi, sai suluki take yawanzu cikin kalbi na inga yabo na kai. Abun fahari na Fadima ce nake so kana nake wayabo. Salamu alaiki diyar girma kin gaje girman zulkarami, karimu ya baiwa karimullah sai mu karrama ta hade ilimi. Zara ce ruhi na ilahiya har muhammadiya kai ajami, kuma kare duk a cikin kaunar ta ku tashi mu je neman ilimi. Burina ni ɗaya ne yanzu in rayu cikin shu'ara'u azal, rijalai kararru a cikin kaunar ki nake so zan wasu al. Ya Fatima kin zama uwa da ya ruhi ta jikinsa a jaddu kamal, tambaya ta nan ita ce wai shin wace ce ke zaharatun azal. Abun fahari na Fatima ce nake so kana nake wayabo. Yabo na duk zai kare ne akan ki abun kaunar bashari, a suna ko girma daraja furta su ya kan kure mai shi'iri. Cikin izinin ki nake dan yin yabanki da Shehu na Maiduguri, ijaza na samu a wajensa cikakke ne tamkar bahari. Dan gaida Sharif Yusuf Gombe ya zan wajib a gare ni kuji, ina kwanan ka Sharif Yusuf barkanka da war haka ya akaji. Hakurin da kake da mu da su muna neman afuwar ka kaji, ka ce ka yafe duk aibin mu a zahir har kunnuwan mu su ji.
Usman baba gaisuwa gare ka uban shu'ara, uba gun sayyida Hassanu da ka buji kokin munawwara. Ilahu ya samu yi koyinka da duk hidiman da ka wa shu'ara, mu kare duk bisa tarbiyyar da ka ba mu cikin kaunar kubura. Anan ne zan dan sa'aya ba wai ba a san raina ba, amma sai dai dan tasarrufin lokaci ga nan manyan mu suna ta zuma, suna so su yi yabon su ma tarabar da suka yi mata mai girma. Wasalam Adam Adamu ne na kuma yabo gun mu'azzama. Fari na